الشخص الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعد مفعولا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اخضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بزفر. muna gode ma Allah da ya kaddara saduwanmu a nan zawiya na limamin limamai a halifan shehu Ibrahima Nyas a nan kasan Ghana. Muna gode ma Allah da muka zamo cikin almajiransa, hadimansa, jikokinsa da kamanta wannan aikin alhairi. Aikin alhairi shine yin tafsiri wanda muka soma shi yau shekara 23 kenan. Mun fara shi 2003, yau shekara 23 bi mana 23 years. To Allah ya ƙara taimakonmu, Allah ya ƙara muna ƙarfin yin wannan abin. Kowa ya samu kanshi cikin aikin alheri bai son ya bari. To Allah ya ƙara ƙarfafanmu, ya sa mu iya yi kowane shekara kamar yadda muka ta yin. Allah ya ba mu wannan ƙwarin gwiwa. To usually muna malan addu'a kamin mu fara. Malan Allah ya taimake shi, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya ɗauke masa duk abin da yake tsoro, abin da ke wuyayinsa Allah ya ba shi wuyan dauka, Allah ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya. Matansa kuma da ta saura yau Allah ya taimake ta, Allah ya biya bukatunta. Ita kuma yanda zai mamalan Allah ya mata. Allah wanda suke tare suke musu hidima ciki da waje, kowa Allah ya masa, Allah ya biya bukatunsu su ma. Mu kuma almajirai da muke kamanta wannan aikin almajirci a nan muke nuna hidimanmu a nan, Allah ka taimake mu, ka ƙara ciyar da mu gaba. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi muna rasuwa nan Fadama, muna ce mai Abbas gidan mai suna. Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi. Kamar yadda kuma shekaran jiya aka yi wani kuma daban, shine Umar wanda aka fi sani da Alhaji Fumbo Newtown. To Allah ya ji kanshi, su bin duka Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su baki daya. Magabata duka Allah ya ji kansu, kowa yana da mamaci, Allah ya ji kan kowa. Mu kuma namu ya kai, Allah ya cika mu da imani. Insha Allah za mu ci gaba da karatu. To muna cikin suratul Isra'i. Wannan suratul Isra'i Allah ya zo da shi ne don, ko kuma mu ce Allah ya kawo wannan labari a cikin Qur'ani don ƙara ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Domin saboda wannan Isra'i abinda ba a taba yi ma wani ba annabi bane, ba a taba yi ma wani halitta ba, shine aka yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daukansa daga harami shine Makka zuwa Baitul Maqdis ana ce mai Isra'i. Daga nan aka haɗu da annabawa duka, ya shugabance su, ya ba su sallah. Daga nan kuma aka wuce sama na farko, sama na biyu, sama na uku har bakwai, ya ta haɗuwa da annabawa wanda suke dacewa da halinsa da dacewa da wani abu. Kowanne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su cikin annabawan akwai dalili. To bayan ya keta wurin kuma ya wuce ya tafi dai inda ba da suna, bai da kuma ya yake, la kaifa wala aina.
suka kai wurin shi da Allah kuma suka gamu da Allah suka yi abin da za su yi, domin saboda har yanzu ba wanda ya san abin da ya gudana tsakanin shi da Allah, domin ya ce fa'auha ila abdihi ma auha. Da suka haɗu wurin abin da ya faru kenan. Amma da shi da annabi Musa ya aka yi, da suka haɗu sai da ya ce ya gaya muna abin da ya faru. Inni anastu naran la'alliya atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa qala innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Ko ba haka ba? To wannan firan da ya gudana tsakanin annabi Musa da Allah da kanshi ya bada firan abin da ya faru, har ya kai yana ta mace wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke hannunka ya kai annabi Musa? Qala iya asaya atawakkau alayya wa akhushu biya ala ganami wa hiya mafiya ma'aribu ukhra. Wannan duka abinda ya gudana tsakanin shi da annabi Musa gashi nan mun sani, kowa ya sani, amma tsakanin shi da annabi Muhammad fa ba wanda ya sani. To wannan ya ƙara yake, wannan yana nuna darajar annabi da kuma matsayi. Duk inda kake tunani annabi ya wuce wurin. To inda muka kai kenan, muna cikin magana ko Shehu Ibrahim yana kora mu cikin wanga bayani har ya kai inda yake ce muna karatun da muka yi jiya shine dukkan wani arifi ya ce cikin tafiya yana haɗuwa da abin da yake dacewa da halinsa. Sai ya muna bayani abin dalilin da yasa ya haɗu da annabi Adamu na saman farko, bayan ya riga haɗuwa da su Baitul Maqdis, amma kuma sai da ya sake haɗuwa da wasu duka dai wanda suka dace da cikin rayuwarsa, marhala cikin rayuwarsa. To wannan bai bukatar mu koma mu yi bayan. To daga ƙarshe dai da suka haɗu da Allah, bayan an wuce wannan sammai aka wuce hadarori, domin an ce an samu bayan sama an kai sidratul muntaha ma an wuce hadarori wuri 70,000 hadarori kuma daga wurin irin abin wato marhala daraja da aka wuce ya fi 70,000 shine 70,000. To wannan duka don ya gwada maka matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi nisa. Daga nan wurin ne annabi ya samo muna sallah. To shine Shehu Ibrahim muka kai gaba inda yake cewa Rasul sallallahu alaihi wasallam lamma asrallahu bihi, yayin da Allah ya sha dare da shi, atla'ahu ala jamalihi wa qurbihi qurban ma sabaka li makhluqin qablahu wala ba'dahu. Yace Allah ya haɗu da shi annabi Muhammad kuma ya kusanta shi da shi wanda yake kusancin da bai taba yi ma wani taliki ba. To ba taba yi ba kuma ba za a yi ba. Hatta mai jazabahu bi jazabati udunu har ya kai yana cema ya kawo Allah na jan annabi Muhammad, yana sa shi cikin hada, yana kawo shi kusancin da har yana ce mai udunu ka kusanto. To fa'aujaba alaihi salatu. Daga nan ne bayan sun samu wannan kusanci, abin da ya gudana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan, ya karbi wannan sallah. Allah ya wajibta masa wannan sallah lamma shahada min jamalillahi tabaraka wa ta'ala, a lokacin da yake ya haɗu da jamalan Allah, shine kwarjinin Allah, ya haɗu da hadarorin Allah. Dalili wannan ba da sallan shi ma yana da dalili, shi ne shafi ba ya ce lizalika kanat salatu nashi'atan min mahabbati, saboda ita wannan sallah tana ɓuɓɓugo da wato soyayya ne, ko kuma ta fito ne daga soyayya daga Allah. Saboda inda annabi ya kan nan, in ba masoyi ba wanda zai kai wurin. Annabi Muhammad matsayinsa dama matsayin mahabba ne, matsayi na soyayya ne. So sayyidina Musa, annabi Musa matsayi na menene, na kalamullah, mai magana da Allah. Annabi Isa ruhullahi wa kalimatuhu, bi ma'ana ruhun Allah, sannan kuma shine kalma na Allah. Sannan annabi Ibrahima khalilullahi, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi habibullahi. Matsayi na habibu bai da iyaka.
sai sa matsayin inda annabi ya kai saboda soyayya Allah ya bashi wannan sallah, saboda shi sallah ya zamo abu wato kaman tool ne ko makami ne na jawowan soyayya tsakanin bawa da Allah. shi yasa ya ce kama as-salatu nashi'atan min mahabbatin, ita wannan ta fito ne ko ta bubbugo ne saboda soyayya. Idan ta fito cikin soyayya, dukkan wanda zai kamanta abin da ya fito cikin soyayya shi ma zai samu makami soyayyan nan. shi yasa min mushahadatil jamalillahi tabaraka wa ta'ala, wannan ya fito ne daga waton hadara na jamalan Allah, shi wannan sallah. wa haisu anna dinan al-islami hadafahu shay'an, shi Ibrahim ya ce ka sani wannan dininmu na musuluncin nan, abinda ya biyo shi, abinda ya hada shi wannan addini, abu biyu ne ya hada wannan addini, ko abu biyu ne ake bukata ga wannan addini. Idan za mu aje shi a common terms sai mu ce waton wannan addini abinda yake bukatan mu da shi abu biyu ne, abu biyu ne yake bukatan mu da shi. shi ne mai shi wannan sallah ko wannan addini zan ce al'awwalu ta'azimul khaliq tabaraka wa ta'ala. ce farko shi wanga addini yana waton haɗa ka ne ka samu girmamawa ga Allah, waton yana abin da yake gadar maka kenan shine ka samu girmamawa ga Allah. shi ne ya ce al'awwalu ta'azimul khaliq, da farko shine girmama Allah tabaraka wa ta'ala. wasani na biyu wanda addini yake waton shirya ka akai ko kuma ake bukatan ka, ko addini ya zamo ya tara ya kumsa. na biyunsa shine talabus salam, shine zaman lafiya. falihaza kullifna bis salati, wace saboda wannan ne aka kallafa muna sallah allati hiya awwal rukunin, shi ta zamo ita ce farkon rukuni. fiha Allahu akbar ta'zimul khaliq, yace saboda shine wannan zaka samu farkon abinda zaka yi cikin sallah shine Allahu akbar. awwal rukuni fiha Allahu akbar, shine Allahu akbar, girmama Allah. yace wa huwa Allahu akbar ta'zimul khaliq, wannan girmamawa ne ga Allah madaukakin sarki. sai ce wa akhiru salati ma huwa, to me kuma ake yi karshen sallah? sai ce assalamu alaikum, karshe sai ka ce aminci ya tabbata, bi ma'ana kana gaya ma dan uwanka wanda ke damanka da wanda ke auninka da wanda ke gabanka, kana cewa aminci ya tabbata gare ku, bi ma'ana ga hannuna na miƙa mu yi zaman lafiya ke da. sai yasa yake cewa addinin abin da ya tara abu biyu ne, tsakanin mutum, girmamawa ga Allah da tsakanin mutum. bai ma bayanin na mutum bai kenan. sai ta'azimul khaliqi ne farko dai shi ne girmamawa da Allah, abinda musulunci yake gadar maka kenan. wa huwa dinuna, shine idza tafakkarta fi salati, idan kai tunane a cikin sallah, la tara illa shay'an yuzanu bi ta'zimil khaliq, baka samun wani abu da yake baka wato izini, bi ma'ana yake baka wani hujja bi ta'zimil khaliq. la tara shay'an yu'zanu bi ta'zimil khaliq, baka samun wani abu shaidai mai yana karfafa ka ne zuwa ga girmama Allah, abinda yake izinatar da kai kenan. yu'zanu yake izina, abinda yake sa ka, yake dora ka kai kenan, shine mai shi sallan nan farko abinda zaka gani kenan, shine zaka ga yana kora ka zuwa ga mai girmama Allah, abinda sallah ke yi kenan. shi ya tulubu salamata abdi, sannan bayan wannan kuma shi ka nemi sallaman mai bawa. ya tulubu salamata abdi, sai sa
na farko mun gane bayan abin da shi wato shi sallah ko addini gaba ɗaya an ce wai an gine shi ne akan abu guda biyu, shine farko girmamawa ga Allah madaukakin sarki, girmamawa ga Allah madaukakin sarki. Sannan na biyu shine mai neman sallama, neman zaman lafiya, neman zaman lafiya. Ba abinda musulunci in ka duba musulunci gaba daya bai wuci wannan abu guda biyun nan ba, shine girmama Allah da zaman lafiya. Kuma zaman lafiya ai ba tsakaninka da Allah yake magana ba, kai da mutane ke zama, kai da halitta ne, kai da dabbobi ne. sai sa ya kamata ka yi zaman lafiya da mutane, ka yi zaman lafiya ma da ba wanda ba mutane ba ma, ko dabbobi ka yi zaman lafiya da su. To kar mu shiga magana da yawa. Akwai wani bawa da yake cewa man asa'a ala dajajatin fala yu'addu min al-muhsinin. Dukkan wanda ya munana ma bisa ga kazan ga ce ba a lissafin shi cikin musinai, cikin mutanen kirki. Shehu Ibrahim ya kawo muna can karatun da muka wuce. To shi sa shi ne irin wannan musulunci bai wuci wannan abu guda biyun nan ba, girmama Allah, zaman lafiya. Shi sa sallah da ya zama shi ne mafi girman ibadu cikin ibadu, sai sa shi kuma tun farkon shi bai za mu samu, shi mu samu mai Allahu akbar, girmamawa ga Allah. Abinda Shehu Ibrahim ke so mu gane kenan. Ƙarshen shi kuma wace me za mu samu shi assalamu alaika wa rahmatullah, assalamu alaika wa rahmatullah. Limami na gabanka, na hagunka kuma shi ma ka ce ma assalamu alaikum. Sai sa duka yana nuna a bisa zaman lafiya. To wannan sai ce mai wanga duka, sai ce muna ƙarshe salamatun nan kuma yana kasancewa tsakaninka da bawa ne, tsakaninka da mutum. Sai ce ga wani hadisi Shehu Ibrahim ya kawo, sai ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Yace Allah yace na, hadisi al-qudusi kenan, kaga magana da siga haka, hadisin qudusi kenan. Yace na qassama sallah kashi biyu. Yace sallah da na kassama shi kashi biyun nan, yace baini wa baina abdi nisfaini, tsakanin ni da bawa nisfaini, bi ma'ana kashi biyu kenan. Wali abdi ma sa'ala. Idan muka duba sallah, in ka fara tun farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kashi na farkon kenan. Sai ce wali abdi ma sa'ala, idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamadani abdi. Ka gani, sai ce kashi na biyu shine wanda bawa yake roƙon ba Allah. Kashi na farko tun daga alhamdulillahi zuwa gabani akai iyaka, daga iyaka kashi na biyu kenan, shine abinda bawa ke roƙon Allah. Kashi na biyun kenan. To sai zai muna bayani, sai ce iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Idan bawa ya ce alhamdulillahi, qala Allah, shi Allah ya ce hamadani abdi, sai ce bawa na ya yabe ni, ya gode mini. Zan ce bawa na hamadani ya gode mini. Wa iza qala ar-rahmanur rahim, idan bawa ya ce ar-rahmanur rahim, qala Allah, shi Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Wa iza qala maliki yawmiddin, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, qala, sai Allah ya ce majadani abdi, bawana ya girmama ni. Wa iza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in,
sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakanin ni da bawana ne, wali abdi ma sa'ala, bawana abin da ya roƙa zan bashi, tsakanin ni da bawana, wali abdi ma sa'ala, na ga bawana abin da ya roƙa, bi ma'ana zan ba bawana abin da yake ya tambaye ni. Ya ce da bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim ila ahiri salati talabus salamati faqat. Ya ce wannan wurin nan daga ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe shine sheba ya ce kamar wannan hadisi ne ma, ya ce wannan neman menene, neman sallama ne, neman aminci ne, wannan fisin da ake maganan nan. Sai sa komin musulunci duka ƙarshe za a zo ana sauka kan batun neman zaman lafiya. Ka duba ma sallah kenan kana ciki da ka fara tun alhamdu, kamin ka kai iyaka na abudu, kamin ka kai wala dalina, Allah ya riga ya gafirin da ke gudana tsakanin kai da Allah, kuma Allah ya tabbatar maka kama abinda kake rokan nan zai maka. To sai ce as-salatu awwaluha ta'zimul khaliq, sai ya komo kan maganan da yake na farko, sai ce kaga sallah ta'zimul khaliq shine mai girmama Allah madaukakin sarki, wa ahiruha talabus salam, karshenta neman sallama. Fatihan ma da shi ma farkon shi girmamawa ne, ƙarshen shi ma sallama. Sannan sallan gaba ɗaya tun farkon shi har ƙarshen shi, farkon shi girmamawa ga Allah, domin Allahu akbar ka fara, ƙarshen shi ka ce assalamu alaikum. Shi sa komi batun musulunci, sannan musuluncin da kanshi shi da kanshi abin da yake nema kenan, girmamawa tsakanin Allah da girmamawa tsakanin mutane. Domin saboda in ka riga ka ce ma dan wanka assalamu alaikum, bi ma'ana gani nan ban da wani makami, ban da wani abin nan, mu zauna lafiya, abin da kake ga ba ni da kai duka guda ne cikin assalamu alaikum da ka faɗin nan, wannan duka na ciki. Ni da kai ɗaya ne, kai ɗan uwana ne, muna neman zaman lafiya, mu zauna lafiya. ban ɗauke ka wani abu ba, ban ɗaukan ka da wani mummunan abin nan. Faɗin sallah assalamu alaikum wannan duka yana ciki. Sannan ka juya wurin imamin shi ma ka gaya mai haka nan, ka duba na abunka shi ma ka gaya mai haka. To duka kan batun zaman lafiya, abinda musulunci ya tara kenan, abinda musulunci yake gadar muna kenan. To wannan duka bayanin da muka ta yi tun da farko, yau 7 kenan, bayanin shafi nawa kenan da yawa, bayanin subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Bayanin shi kawai kenan shine dauke mu na wannan 7 ko fiye da 7. to yanzu muka kawo ƙarshen wannan magana, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, laylan ma ya tsaya. To yanzu za a ci gaba da ayan da ke gabansa, ban sani ba ko lokaci ya ba mu dama. Ya kure. To ka gani kai mu sabon shekara tun da yau da mu da soma wa atena mu soma ma daga sama ko wannan karatu na mai muhimmanci kuma ya yi bayani ya shiga Allahu alhamdulillah. To mun gode ma Allah. Jama'a ne Najeriya mun continue on gauri saboda ya yi ma'ana mutum na fadin alhamdulillah, wannan fadin alhamdulillah nan ina ji zai zama na mun saya sallah so da yawa harkokin duniya ma na shige muna, har muna cikin sallah kuma muna tunanin lamarin duniya. Amma yanzu za ka iya ka channel wannan tunani zuwa ga in ka ce alhamdulillah mai Allah ke faɗi, that means it's a direct communication. In ka faɗi wani abu Allah kuma na faɗin wani abu, ina ji zai kara nasar da zuciyarmu.
Allah ya samu fahimta. amin. Sadakallahu alazim. Kamar yadda muka saba, kana ganin mun shiga wurin malamin ko ya kamata ko ka duba ka gani ya dai ya kyau kai ka duba to ka duba ba saba ne ka shiga amma tunda kana nan sai ka duba za mu shiga wurin malam yanda muka saba yi wurin tashe. Na ji ni dai na dade ban samu irin wanga zama ba, so muna kuma koma jaddadawa ta inda muka so ma. Na ji this goes way back in 2003 2004 era da muka soma kamar da wasa. 23 years ga Allah ya sa muna mun je yawon mun kuma sake dawowa, mun samu ilimin duniya kuma mun samu abin da aka dora mu kai cikin ikon Allah. Muna kai har wa yau, mun gode ma Allah. To za mu shiga mu je mu duba kakan namu yadda muka saba yi. In ya kai tashe mu duka shi ke cika muna da addu'a. So ni zan tashi in shiga in je mu duba kakan namu, shehun namu, jagoranmu, alkiblanmu na kasan Ghana, Afirka da duniya baki daya na alifafin shehu. Muna fari, muna murna mun zama cikin tattaba kunni jikoki diya nashi. It can't get better than this, wallahi. So we're very happy. So za mu je mu duba, in ya tashi ya cika muna, in bai tashi ba kuma za mu dawo mu continue, so mu cika from here. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Malam Maru, sai ka zo ka muna iziyan hamziya. Bismillah. Malam Maru, Saifullah. Bismillah. Malam Maru, ai ya kamata. Bismillah, faddal ya shai. Bismillah. Malam Maru. So wanda ka gani insha Allah ya bai kamata mu bar shi haka ba, mu wofintar da shi ko muna zaune kawai ana jira. Ba damuwa, ai kai dai ka ba wani abin nan bane, kai dai kullu ma ta yassa. Masha Allah. To Malam Maru kenan, almajiri ne kuma bako ne na gida na chief imam. Tare muke tun fiye da shekara 20 kenan shi ma. 28? Allahu akbar. To shine mai kayan litin ba. Dan Malam Kabiru mai kayan faila ko? Daga Kano ko? To wannan bayan Allah ne wanda ke ba a sani su sai in lokaci ya kai. Za mu ji wani abu da abin da mata yassara dai. Mafi yawancin lokaci yakan yi bayan muka kare karatu, amma lokacin sai an riga an ɗauke maikin sai ta yi to amma yau muna so ya amfanar da ya kara mu ko kuma ya dora muna ya insha Allah kan karatu kamin shehu kakan namu ya rai insha Allah. Bismillah, abin da ya sauwaka kullu ma ta yasa. رافع راسه وفي ذلك الرب إلى كل سدد إيماء رامقا دربه السماء ومرمى أين من شاء له الألو والعلاء ورذل زور النجوم إليه بابا أرجاء وترات أسور قيصر في الروم من يراها من دار البداء وبدر بير لاهي موجزات لذبيها الأولي القفاء صل يا ربنا وسلم على من هو ذلك الكرامة وشفاء كيف تركارك يا كالأنبياء يا سماء مدى ولا أسماء لم يساوك بي ولا وقد عادة من قدونه والثناء إنما مثل الصفات كالناس كما مثل النجوم الماء أن مصباح كل برد بما تدر إلا الروء كالأرواء لك ذات العلوم من أعلم الغير ودن غادي هذا الأسماء
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. mun gode kabarina mun gode kai kokari wallahi masha Allah ka san na sani na sani to na dawo ba mu samu malam ba. ya je iftar yau ya je iftar bai jima bai zai shigo akwai gajiya ka san ba wani damuwa shi kenan sai mu dora karatu Allah ya da wani shekara sai mu abin nan. To na ji tafsiri Malam Abdullahi na year 2026 has come to an end. Sharif kana doka? Yeah, tafsiri Malam Abdullahi aka tafsirin Mana Mariya, tafsirin gidanan masallacin Malam has come to an end 2026. In Allah ya yarda ku saurare mu a sabon shekara kuma in Allah ya yarda za a gan mu kuma. In kun je kan YouTube Uthman Abdullah yana kan YouTube za ku ga tafasirin nan daban-daban da yawa, akwai karatu ciki. In kun je kuma kan Facebook Uthman Abdullah yana kai. And like I said, every time muka zauna muna duban jama'a, muna interact da wayanda ke cikin masallaci tare da mu, muna kuma interact da wayanda ke kan social media handles. Don Allah ku interact da mu. In kuna da wasu questions, ina ji ba shi watan azumi ba, ina ji anytime kan social media in kuna da wani question abin da ya daure muku kai, ko wani topic da kuke so a discuss, ina ji Malam Abdullahi zai yi time. In yana London ne, in yana Finland ne, in yana Ghana ne, in topic da ya zama na mafi yawancin mutane sun so ya yi magana kai, ko ta Qur'ani ko ta hadisi ko ta zancen shehu, wasu littafan shehu, zai yi lokaci ya ba ku bayani. Muna tare da ku insha Allah. To shehu sha muna addu'a. Abinda an karoka Allah ya karba. Karatun da muka yi tun farko har zuwa yau, shi mai tafsiri Allah ya kara masa fasaha, Allah ya kara masa lafiya da yawan rai, Allah ya masa arziki da yawa. Malam kuma da muke gadara da shi, alfaharinmu, komenmu, shehunmu, alkiblanmu, Allah ya kara masa yawan rai da lafiya, Allah ya masa buɗi. Abinda ya sa gaba yake yi, Allah ya bashi ikon yi. Abinda mutane suka ɗaugara kan shi, Allah ya biya musu. mu kuma da muka dogara kan shi da bukatunmu Allah ya yi muna. Wanda suka taya mu a nan cikin masallaci, wani kamar Sharif da ɗaukar nauyin Malam Abdullahi, musamman shehu mu zuwa tafsiri West Legon, da kuma nan Sharifin kun ga audio ga video ga na tafiya. Wani bawan Allah ne da ake ce mai Sharif, ba ku ganin shi kan video su ne na baya. Allah ya biya bukatun shi, Allah ya kara masa lafiya da yawan rai, Allah ya masa arziki da yawa. Sirri Fatiha da alam na shira. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اشرح صدرك وانك بذلك الذي ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. da kakanmu mana Mariya da ta saura, Allah ya bata lafiya, Allah ya kara mata yawancin rai da lafiya. Abinda take tsoro take gudu, Allah ka tunkuɗe mata. Abinda take kauna take fata, Allah ka yi mata. Wanda ke taimakonta cikin gida, asubahi da safe da rana da yamma, Allah ya ba su lafiya, ya ba su abinda suke nema a duniya. Allah ya rufa musu asiri nan duniya da lahira, kuma Allah ya yi muna haka. Wayanda kuma ke dakin malam, kamar su Abu, su Ibrahim, su Malam Halilu, su Malam Abdallah, ga sunan dai sunan da ke barkatai da ba mai kira sunan da kinsu.
suke tare da malam dare da rana, Allah ya ba su karfin yi, Allah ya ba su karfin yi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya rufa musu asiri duniya da lahira, Allah ya sa su dace da abin da suke nema, abin da suke tsoro Allah ya tunkuɗe musu. Su ma mu karanta musu Fatiha da kulu wallah. Iyayenmu wanda suke ta encourage mu kamar su Alhaji Kiyu, su Orlando, su Anene da suke biye da mu kullum, su ma Allah ya musu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya rufa musu asiri, Allah ya sa su dace, abinda suke tsoro Allah ya tunkuɗe musu, abinda suke so su gani Allah ya musu. Iyayenmu Allah ya ba su yawanci rai da lafiya, su raka da mu nisa malam Allah kara mai yawanci rai da lafiya, ya raka da mu nisa har abada, muna so muna tare da shi muna jin daɗi. Mu karanta musu Fatiha. Bismillahir rahim la rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. والله